So mu kamar mu yan bautar ƙasa ne. To sai muka zo nan. Bautawa ƙasa kuke yi ku kuma? A'a ina nufin mu masu yi wa ƙasa hidima. Daga lokacin da mara gaskiya ya gane cewar ke ma'aikaciya ce kuma har kina yawa da pistol ko bindiga a hannunki. Ke kanki kin san cewa ba karamin abu bane. Kin gane? To me hakan kuma wai? Ya ina miki maganar bindiga kina tsara fito da ita. Da Allah ki boye. Ya ce min in faɗa maka ta sabgar shi in ba haka ba a radon Allah zai kashe ka. Shi yayin naki morawi shi zai kashe ni? To ya sani cewa faɗa da aljani babu riba. A radon Allah ba a rigiba da barde hatsa bibi ne. Wallahi min na in fijo a radon Allah. Kawai shi kenan ba ni fatsa in ga miki saboda hatsabi ban shi na shi yasa ba na rayuwa cikin al'umma na fi rayuwa ta cikin jeji. Wai ni har yanzu ba a gano garin su ba? Ba har yanzu. Kun ga ku shiru kaya bar da ya ji ku. Idan ya ji ku ran kowa sai ya ɓace a gidan nan. Tambayan ka nake yi kai wani iri ne baka da hakuri ne. Na ce ba na son in ji kayi wani mi vi ma maɓa hundu kuma mi yi da anana ko ɗume. Yanzu ranar da ba ma raye ba za ka kula da su ba kenan? Akwai wani mutum da nake suspecting din shi. Yau da tun da na zo garin nan da ina suspecting din gaskiya kamar mutumin nan ba shi da gaskiya. So dai na dasa dan ba a kan shi.